Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan amana ta barkanku da wannan lokaci da fatan duk kuna lafiya. Na zo muku da tsaraba yau a wata YouTube channel ce mai suna Kaita TV. Ku shiga wannan YouTube channel mai suna Kaita TV. Za ku ga bidiyo na abun mamaki. Wani yaro ne ke kawo muku wasu videos irin waɗanda nake kawo muku. Interview comedy suna ƙayatarwa kuma yaron ya san aiki. Yana ƙoƙari sosai. Saboda haka ku shiga ku danna mai subscribe ku danna mai alaman ƙararrawa. Na gode. Zan nuna muku kaɗan daga cikin ayyukan da shi yake yi. Ka gani ni daga Amerika. Wanda ka gani a can tabbas ni ne. Amma kuma ba ni. Shi wanda ka gani Husaini na ne. Abbas. Shektin yana karni ke shiga matsaloli saboda Husaini. Zai je ya sato mangwaro? Sai ya dauka Abishek ne kuma a dake shi. Zai je kare ya cije shi sannan sai zo a kama Abishek ayo Abishek. Ga kuma wannan. Baba Buhari barka ne. Barka kai. An kawo mun ƙara kawo baka wa manoma taki. Kai wanda suke Abuja haka ne? Manomi ne ko Abuja yake ko a ƙasa. Ai maza ma suna so masu tallafi ko da na kuɗi ne. Ba a bada kuɗin. To saboda mi? In aka bada kuɗin musan amali za a je a yi. Wallahi kananan yara sun san zafin nema na rantse. A dai duba Baba Buhari. In an ce ana ta kai ba a ta kaya. Shi yasa muka samu matsala. To yaron ya san aiki yana ƙoƙari sosai saboda haka ƙara mai ƙarfin gwiwa domin kowa sai an ƙara mai ƙarfin gwiwa tukunna yake samu ya ci gaba da. Na gode.